wajen ka zan zo, ina zuwa? Gurin boka zan je yanzu. Boka? Gurin boka zan je kawai ya je ya min asiri ya min tsafi. Saboda an jima mai gidan nawa zai zo ya ashi kuɗin hayarsa. Ni kuma gaskiya ba ni da kuɗi. Don haka kawai gwara a je a asiri gidan ma ya koma na huta da biyan. To me yasa ba za ka je kai addu'a ba? Kaga kakka min wa'azi na ma tafi. Rayuwar yanzu na duba ta sanin kuka. Musulmai sun bar Allah sun koma wa boka. Mai neman mulki wai shi ma sai ya hada da boka. Mai sun haihuwa ta wanke kafa. Kai ban kuɗi na an ba haka ba sai na kore ka. Oh, asiri ma kake so ka mun? To wallahi na baka minti 15 ka tashi daga gidan nan domin ni na fi karfin ka. Ba gurin boka ba? Ai ga irin ta nan. Dan Allah to zan zo in kwana a ɗakin ka. Kan ma ka zo. Zuwa gurin boka bai amfani ba gaskiya. Tara sani ɗaya ce. Boka aikin banza. Boka shine aikin banza.